ka je ka kwace dan uban ka je ka kwace ne mana shege kana magana kana barbara dan bura uba kana ka je ka kwace ka kwace waye oga to ni ne oga amma ba za ka je ba sun gudun mun da wa na shiga uku na lalace hotuna ne da Allah Rahama Sadau to Rahama Sadau ina ruwan da ita ba hoto bane mu bai da amshi ka ci ubanka dan ubanka hoto ne hoto ta kan hoton Rahama Sadau mu kwace wai 100 ka mai da mai wayo magana ina an tawo mun da wa ma na kai hakuri wayarka